Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sharhin fina-finan Indiya da kuma tarihin jaruman Indiya. A yau dai muna tare ne da ɗaya daga cikin magoya bayan jarumi Dharmendra, wanda kuma a yau din ne jarumi Dharmendra yake bikin cika shekara 88 a duniya. Za mu taɓa hali da shi bakon namu akan wane ne shi jarumi Dharmendra. Masu sauraro su ji da wa muke tare a daidai wannan lokacin. Assalamu alaikum. Farko ni sunana Kabiru Uba Umar. To Malam Kabiru Gwale, yau Dharmendra yake bikin cika shekara 88, kuma kai ɗaya daga cikin jigo ne ko kuma ɗaya daga cikin jigajigai masoya jarumi Dharmendra. Shin wane ne jarumi Dharmendra? So, kamar da yadda masu sauraro suke a sauraro cewa Dharmendra gaskiya ne yau ya cika shekara 88 a duniya. Kuma kamar yadda ka sani Dharmendra an haife shi a rana irin ta yau wadda take 8 ga watan 12. Disamba shekarar 1935 shine wanda aka haifi shi jarumi Dharmendra. Kuma jarumi Dharmendra kamar yadda aka sani mutum ne wanda yake ya zo daga nahiya ta Punjabi, shine nan inda ya zo, kuma ya zo daga Punjabi, so shine inda Dharmendra ya zo. Kuma ya zo Bollywood kamar yadda ka sani cewa a kusan tun 1955 Dharmendra ya zo Bollywood, wanda kuma su fim faya su ne wanda suka kawo shi, wanda ya zo ya contestant na zama jarumi. Akalla sun zo kusan su hudu suka zo. Alal-kalla wannan shine farko da abin da zan fara gaya maka. Jarumi Dharmendra ya shigo kamar yadda ka faɗa a shekarar 1935. Shin wani fim ne na jarumi Dharmendra da ya fara shirya bayan ya shigo masana'antar fim ta Bollywood? To zan dan gyara cewa kamar abin da ba wai da 35 ba, da 35 ai shine aka haife shi. Yawa da 55 shine kusan abin da za a ce ya shigo contestant, shine wanda mafiya yawan dai akan samu cewa a gidan jaridu alal-kalla suka faɗa yawanci sun faɗi cewa da 1955 ya zo, alal-kalla ya ko ba haka ba iso. Kuma fim baya kamar yadda na faɗa su suka kawo shi ya zo ko ba haka ba na shiga contestant na zama jarumi, inda a lokacin shiga sai an yi contestant ma na zama jarumi. So haka alal-kalla shine dan gyaran da nake so a alal-kalla ne. Kuma kamar yadda ka faɗa fim ɗin da Dharmendra kusan wanda yake shine na farko shine Bitere 1960, shekara ko ba haka ba 1960 shine fim ɗinsa na farko. Kuma shi Aljuhin Gilani wanda shine mai wannan fim ɗin, kuma shine wanda ya fara introducing ɗin shi da Dharmendra, wanda za a ce shine fim ɗinsa na farko, shine mutum na farko alal-kalla da shi da actress wadda take kunkum da Balaraji Sahini. Wannan shine a fim ɗin da Dharmendra na. To jarumi Dharmendra ya yi fina-finai da dama a masana'antar fim ta Bollywood. To amma wani fim ne wanda shi ya ɗaukaka jarumi Dharmendra har aka san shi a ko'ina faɗin duniya? To ka san kamar yadda ka ce a faɗin duniya, ta duniya tana da yawa, wanda idan ka faɗa ya zama abu wanda yake za a ce a turance globally ko ba haka ba. So amma dai lokacin da ya zo ya fara fim, farko fina-finan da ya fara yi ya fara zuwa uwa fina-finai ne wanda ake cewa a hero oriented na mata. Alal-kalla su ne fina-finan da za a ce farko da Dharmendra ya fara yi. Alal-kalla da tare da su Jaruma Nutan da su Meena Kumari da su Mala Singha, su ne farko fina-finan da za a ce da Dharmendra ya fara yi. Su ne irin su Ampan, su Boy Friend, su ne fina-finan da za a ce farko da Dharmendra na farko da ya fara yi. Su Shadi, amma farkon shi fim ɗin da za a ce ya kafa Dharmendra as a actor, wanda shi ya canja masa image gabaki ɗaya, shine Full Hour Patar, wanda shine Full Hour Patar 1966, wanda shine fim din da ya kafa da Dharmendra as a actor a India ko ba haka ba. Kuma a wannan shekarar fim din babu sama da shi a wannan shekara. So amma idan kai ce fim din da ne suka san shi, wani ma zai ce ma shi bai san da Dharmendra ba sai bayan Shole ya san shi. Kowa da inda ya san shi ko ba haka ba alal-kalla. To amma dai idan ka zo abin da aka da ita gaba daya a lokaci na yanayi na India, irin da ake magana ira ce ta 70s daga baki dai ko ba haka. So a kowa abin da zai gama da India san shi, amma dai fim din da ya kafa Dharam a matsayin sa na jarumi shine Full Hour Patar kamar yadda na gaya maka. Yawa kamar yadda na faɗa wannan shine ne fim din da ya kafa Dharmendra a matsayin sa na actor. Jarumi Dharmendra ya yi fina-finai da wato shahararrun jarumai a masana'antar fim ta Hollywood da dama, kuma mutane da yawa kamar su makallata Indiya wanda suka fara kallon Indiya a baya-bayan nan suna ganin kamar jarumi Amitabh Bachchan, wanda shi suka fi ɗin Shole da shi, kusan shi ne wanda suka fi haɗo su tafi kyau. To amma kai a matsayinka na masoyin jarumi Dharmendra tun tale-tale, shin wani jarumi ne wanda zaka iya cewa idan aka haɗa su fim da Dharmendra fim ɗin yake matuƙar ƙayatarwa, wanda kuma 'yan kallo shi suke buƙatar su gani? To kamar abin da ka faɗa aka ce Amita, gaba ɗaya Amita fim uku suka yi da Dharmendra. Kar shi ne Shole 1975, akwai Chupke 1975, akwai Rambalaram 1980. Wannan su ne fina-finan da Dharmendra suka yi da Amita. So maganar kamar yadda ka faɗa wasu suna kallon cewa Amita shine mutumin da idan suka yi fim
wai a alƙalla saboda gaskiya ne saboda shole da aka da shi ran balaran inda cifke ma kowa in ba wanda yake bibiya haka ba ma wani ma bai san shi ba wannan shine fada. Amma idan ka zo kana magana wani jarumi ne wanda suka yi fim da Dramendra wanda aka yi nasara da yawa kuma aka yi su da yawa abin da muka sani shine Jitendra shine wanda alƙalla aka zo aka yi wannan akalla domin akalla shine fim da sun yi fim da shi sama da guda 11 akalla tsakaninsu da shi. Su kaga idan ka zo kalla za ga cewa dole in ka zo magana kuma dukkan fina-finan nan da aka yi fina-finai ne wanda mafiya yawan su an yi nasara ko ba haka ba. Misali irin su Dharamveer da aka yi shi 1977 ko ba haka ba, wanda duk wanda yake kallon India yake bibiya harkar India ya san Dharamveer irin kasuwar da a India ko ba kuma fim ne wanda yake ya shahara ko ba haka ba. Lakaci kawai in ka zo zaka ce Shole ya fi shi shahara ko ba haka ba kuma kasuwar su ma ya fi shi kasuwa, amma shi ma fim ne wanda alal kalla ya shahara. In ka zo akwai fim irin su In Sabki Pukar shi ma shi da Jitendra ne, akwai irin su Jan Hatalapit shi ma shi da Jitendra ne. Saboda haka akwai fina-finai da yawa da aka yi tsakanin Dramendra da Jitendra. So in ka zo gaskiya magana ta gaskiya shine da jarumin da suka yi fina-finai suka fi yawa kuma aka yi nasara alal kalla, inda ba a nasara ba za a dinga yi ba. So wannan shine dai abin da alal kalla, kuma in ka cire ma Jitendra in ka zo a baya za ka akwai Shatar Gansin ha, duk wannan su ne suka yi fina-finai da Dramendra masu yawa a jaruman da in ka zo za ka yi magana na wannan lokacin da aka so. Amma an yi da shi guda uku kawai kamar yadda ne ma bayani kawai akai da za ka ce sun zo shi da shi in dai ba wanda za a ce ya zo a special appearance ba. Bangaren jarumai mata Dramendra wace jaruma ce wadda yan kallo a iya cewa idan aka haɗa su da Dramendra suka fi tsamayin ganin sun tare wanda kuma suka yi fina-finai masu yawa. Kamar yadda ka ambaci cewa jarumi Dramendra shine wanda suka kusan fi yin fim tare da Dramendra. To a bangaren mata kuma wace jaruma ce wadda suka fi yin fim kuma yan kallo ma suka fi tsamayin ganin su tare. So kamar yadda gaba da bangaren mata na farko ne ya yi fina-finai da mata da yawa, kamar yadda ne ma wancan bayanin na wancan a baya ya yi fina-finai da mata da yawa tun kan ma ya zo ya haɗu da ita Hema, wanda Hema ita ce duk wanda zai ma bayani cewa ita ce wadda aka yi suka fi yawa kuma aka fi nasara kuma ɗan kallo yake son ya gansu tare. To amma ya yi fina-finai kamar da mata da yawa a baya kamar yadda na gaya ma misali kamar Sharmila Tagore ko ba haka, wanda ita ma yau ta cika shekara 79 a duniya ko ba haka ba. Alal kalla ya yi fina-finai da ita kuma wanda yake an yi nasara akalla fin sun kai 7, kamar ita Mina Kumari wadda nake gaya ma cewa wanda fit ɗin da ya kafa shi ma a matsayinsa na jarumi ita ce a ciki ko ba haka ba. So akwai mata da yawa da alal kalla, amma dai a zahiranci cewa magana ta cewa shine cewa wace ce Hema ce ita ce gaskiya aka yi su da yawa karshe ko ba haka ba, kuma aka yi nasara kamar shi ma irin wancan karshe kuma wanda soyayya mata mata aure ko ba haka ba. Wannan shi ne. To kamar idan muka ɗauko fim da Shole, fim ne wanda kusan za a yi cewa da yawan mutane sun san shi kuma da yawan mutane suna ƙaunar wannan fim, musamman da fim ɗin yadda kafa tarihi da sauransu. Shin a 'yan kalmomi kaɗan me za ka ɗan iya faɗa game da fim ɗin Shole wanda ya haɗa jarumi Dramendra da shi jarumi Amita Bachchan da kuma ita ma jaruma Hema Malini sai ita ma matar jarumi Amita duka dai a cikin wannan fim na Shole. To kamar yadda ka faɗa cewa gaskiya ne, ni abin da zan iya faɗa akan Shole gaskiya ne. Shole shine fim da dai a India da ake magana ba a kamar sa ba ko ba haka ba. Before shi an yi, amma dai shine mutumin fim ɗin da ya zo ya yi ranin na ba wani fim da ya fi masa ko ba haka ba, kuma fim ɗin da ya zo ala ya kalla bayan ranin kuma ishahara da ba wani fim da ya shahara kamar su. A takaice ni abin da zan faɗa Shole, abin da ba ce Shole ne fim ne wanda ala ya kalla shi da abin da zaka faɗa a kansa sai dai kai ta maimaici ko ba haka ba, amma fim ne da ya kafa tarihi kala kuma duk wani fim da za a zo yanzu a India yayi kasuwa to da shi za a kwatanta mashi. In dai fim ya zo yayi wata kasuwa ta wani abu to abin da za a kwatanta ma za a ce maka ai kasuwarsa ta zo ko kusanci da Shole. Haka aka dinga yi, Samu Afike na Salman Khan haka aka yi, suka dana na Sony ko ba haka ba. Duk wanda ya zo da wannan in dai za ka yi breaking za ka to ka yi breaking ne na wani abu na Shole ko ba haka ba. Wannan shine abin da alƙalla zan iya. To idan muka kawo bangaren tarihin ainihin ita rayuwar jarumi Dramendra, jarumi Dramendra labari ya zo cewa yana da mata 2. Shin me za ka iya tofa a kai? Gaskiya ne matansa 2 kamar abin da ka sani. Akwai babu su Sony wadda 1954 ya aure ta, lokacin da aka aure yana da shekara 19 a duniya. Ita ce matarsa ta farko ya aura. Bayan wannan shekarun kuma sun haifi 'ya'ya guda 4. Akwai Sony, akwai Ajayita, akwai Bobi, akwai Bijayita. Su ne 'ya'yan da ya haifa da Dramendra da Prakash mahaifinsu Sony. Sannan daga baya ya zo ya aure Hema a 1980 wanda suke da 'ya'ya guda 2. Akwai Esha, akwai Ahana. So aka maganan matansa guda 2 aka yake gaskiya ne matansa 2. Amma kamar ana ganin cewar ya saba da abin da aka saba gani na su musamman wayanda suke ba addinin musulunci ba. Abin yana kamar da mamaki a ce sun auri mata 2. Shin ya wannan abin kasance daga shi jarumi Dramendra? To gaskiya ne abu ne wanda yake bako
cewa a mutum a ce maka ya shi kamar ba a saba gani a inda ya cewa a cewa mutum ya zo ya auri mata duk wanda za a zo a baka sai dai in za ka karu auri wata matar to sai dai ka rabu da waccan duk wanda suke za a ga cewa suna so su yi aure sai rabu da wata ne suka aura amma shi ya zo saboda ana ganin islamically addinin musulunci shine ake ganin cewa su alaƙalla je mata biyu ko ba haka ba so haka yake cewa haka ne an samu rigingimu da yawa a wannan lokacin to na farko dai ita tana da masoya da yawa wanda suke santa misali akwai jitan dara misali alal kalla akwai sinji kumar ko ba haka ba alal kalla wanda yazo a cikin shuli ko ba haka ba dukkan mutane ne masoyinta ko ba haka ba kuma su iyayenta abinda ko ba haka ba ko kwanan nan na karanta iyaye ko ba haka na kuma karanta na ku cewa su iyayenta dalilin su na cewa ba sa son daramen dara a wannan lokacin saboda ba sa son yarsu ta auri mutumin da yake da aure wannan shine dalilin su cewa bayan da ba su da wannan dalilin cewa sun fi son yarsu ta auri mutumin da bai da aure shi sa a wannan lokacin ake magana jitan dara ko ba haka ba cewa so amma ita kuma ga wanda ta fi so rahotanni sun da cewa alaƙalla cewa sun tafi sun je sun canja misali suna misali sun yi sun canja sun shiga addinin musulunci wanda yawanci ma wannan labarin ma in an san shi a baya yawanci sai da ya fito siyasa sannan wannan labarin ma ya kuma tasowa cewa fom ɗin da ya cike na takara na sunansa shi wanda yake takara ya kalubalance shi cewa ai ba shine ainihin sunan da misali alaƙalla ya faɗi sunan da lokacin da ya koma musulunci Dilawar Khan ko ba amma kuma a fam ya cika suna da Zarabendara ko ba haka ba so wannan shine yawanci a lokacin abin da ya kuma taso da wannan lokacin haka an samu da gatsi da wannan amma dai daga baya sun yi auren su so to daga baya sun yi auren su ko ba haka ba alaƙalla wanda Allah ya gashi ne nufe su da ƴaƴa guda biyu so wannan shine da iyakacin abin da zan iya ga mata kai to menene gaskiyar magana da ake cewa Jarumi da ya musulunta kafin ya aure Jaruma Hema to labarai sun zo a haka cewa haka mun ka karanta kamar yadda na gaya ma sun canja cewa ya musulunta ya sa suna Dilawar Khan ita kuma ta sa suna Aisha wannan shine labarin da izo zo kuma ko lokacin da aka zo rigima na takararsa da ya zo a 2004 haka aka rubuto labarin aka sun canja wannan sunan sannan suka tafi sannan suka je suka auren su wannan shine labaran gaskiya da aka fi kawowa akai a ƙarshe da me zaka karkare shi wannan shiri namu akan Jarumi da to a ƙarshe abin nan ce a takaice tunda dama da abin wanda aka yi shi a takaice cewa da Mandela abin da nake so in gaya ma cewa gaskiya jarumi ne wanda a Indiya da aka yi ta daga lokacin da aka zo aka fara harkar fim zuwa ranar da muke ciki ta yau in dai ana magana na wani jarumi ne mutumin da yake yafi kowanne jarumi zama successful actor a industry to babu sama da shi wanda shine wanda abin da yake a zahirance cewa babu wani jarumi da ya zo ya abinda da Mandela ya a Bollywood wannan shine kusan abin da nake so duk wanda zai zo in dai a wannan harka ce ta box ta Indiya da ake ko ba a wannan harka ko babu jarumin da ake wanda yake zama successful actor sama da shi kowa ya zo irin nasa amma dai ka kawo mutum kamar sa babu sama da shi so wannan shine abin da zan iya faɗa ma ko ba haka ba a ƙarshe. Masu sauraro duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin kamar yadda kuka ji cewa mun tattauna ne akan Jarumi da wanda yake cika shekara 88 a duniya wanda kuma da wannan muka karkare shirin a madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da shi bakon namu sunana Kabiru ba Umar ni Abdullahi Adudu da shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok duka a taskar Bollywood.